A wannan bidiyon na yau kamar yadda na yi alkawari ga wanda suka tambaya a baya suna so in nuna musu yadda za su yi amfani da sinadarin da zai sanya wa gashinsu ya yi laushi ko kuma ya zama na gashinsu ya daina karyewa, musamman ma ga wanda ba sa amfani da relaxer wato ainihin gashi da ake ƙonawa da mai. To wannan sirrin da zan bayar na yau naku ne. A bidiyon mu na yau za mu yi amfani da ganyen aloe vera wato ainihin wannan ganye da ake gani yanzu wanda ake kira da aloe vera. Za mu yi amfani da sinadarin da yake ciki wato ruwan aloe vera din. Za kuma mu yi amfani da wasu sinadarai, amma kafin sannan ga wasu daga cikin amfanukan aloe vera ga gashi. Ruwan aloe vera yana ɗauke da sinadarai masu matuƙar muhimmanci kamar vitamin A, vitamin C da kuma vitamin E, wanda dukkaninsu sinadarai ne da suke da matuƙar gyara wajen gyaran gashi da kuma ainihin gyaran jiki. Shi wannan sinadari na aloe vera ana iya amfani da zallansa, ana kuma iya haɗawa da wasu sinadarai domin ya zamana ya ƙara wa ainihin abin da za a yi amfani da ƙarfi da kuma inganci. Sinadarin aloe vera yana da kyau sosai wajen gyaran gashi domin ana amfani da shi wajen magance amosani, bushewar gashi, ƙaiƙayin gashi da kuma karyewar gashi. Sinadarin aloe vera yana taimakawa gashi ya zamana ya haɓaka ya fito cikin ƙanƙanin lokaci. Idan mun tashi za mu yi amfani da wannan ruwan aloe vera, za mu ibi misalin cokali guda, ya danganta da irin yawan da mutum yake so ya yi. Kamar ni yanzu da nake so na yi kaɗan, za ku ga iya yanda na iba ba bai can da yawa na iba ba. Wannan shine sinadarin habbatus sauda. 'Ya'yan habbatus sauda ana amfani da shi wajen gyaran gashi kamar yadda muka gani a baya, domin ni ma na nuna yadda ake haɗa sinadarin habbatus sauda da wasu sinadaran wajen gyaran gashi. To a yau ma za mu sake amfani da habbatus sauda ne, sai dai a wannan karan za mu yi amfani da man ne ba 'ya'yan ba. Man habbatus sauda yana ɗauke da sinadarai wanda masana suka ce ya fi kala 100, wanda yake taimakawa wajen gyaran fata da kuma gyaran gashi. Wannan bidiyo yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe a yanzu idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Hakan ne zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗaura su. Wannan shine man habbatus saudan nawa, yanzu zan zuba ne a cikin aloe vera nawa, sannan sai in ci gaba da juyawa har sai ya haɗe jikinsa. Idan ana so a yi mai yawa ne, to zai fi kyau a yi amfani da mixer wajen inda za a karkaɗa shi yadda zai haɗe jikinsa sosai. Amma ni tun da yanzu kaɗan zan yi, shi yasa nake amfani da wannan cokalin wajen kaɗawa. Wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna like a yanzu idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku yi subscribe, ku yi comment, domin hakan yana ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu sababbin videos ɗin a nan gaba. Amfani da man habbatus sauda yana magance duk wani matsaloli da yake na gashi, wanda ya ƙunshi amosani, makero, karyewar gashi, sanko da ma wasu abubuwan da dama. Bayan magance matsalolin gashi, ana amfani da habbatus sauda ne wajen ƙarawa gashi baƙi, tsayi, laushi da kuma sheƙi. Shi wannan sinadari ba kamar sauran sinadarin da na yi a baya bane, domin shi wannan sinadarin a take a lokacin da aka yi amfani da shi, insha Allah za a ga canji. Domin shi wannan sinadari da zarar kin shafa shi a gashinki, a take a lokacin zaki ga gashinki yayi wani laushi, yayi sibil yana kuma kyalli. Duk taurin gashinki in dai kika shafa wannan, insha Allah zaki ga canji, za kuma ki ga yayi laushi. Kar ku manta, in dai kun ji daɗin bidiyon nan, ku danna like, ku yi comment, kuma ku yi subscribe, domin hakan yana ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu sababbin videos ɗin a nan gaba. A ƙarshe yanzu gashi bayan na gama karkaɗa mai na, kun ga yadda ya haɗe jikinsa ya yi laushi. Yanzu idan ba a gaya mutum ma cewa wannan man haɗa ne a gida ba, duk wanda ya gan shi zai ɗauka irin conditioner ɗin nan ne na kanti da ake amfani da shi. Yadda ake amfani da wannan kuma shine duk lokacin da mutum ya wanke kansa da shampoo, bayan ya taje ya gama, to abu na gaba sai ya shashafa wannan
mai a matsayin conditioner, amma ba irin conditioner da ake wankewa ba. Wannan kamar leave-in conditioner ne wanda ake sawa a gashi, ko da mutum kuma bai wanke kai ba, idan kanka bai riga da yayi datti ba, bayan an tsefe kitso za a iya shashafawa, musamman ma ga waɗanda ba sa yin shampo. Irin taurin nan da gashi yake, to insha Allah ana shafawa a take ne za a ga gashi yayi laushi.